Mai sauraro idan wannan ne farkon ziyarar ka wannan tasha ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun saki. To mun zo muku wani fage na tantance tsakanin manya-manyan mawaƙa guda biyu, DJ AB da kuma Tiwa Savage. Wannan tana arewacin Najeriya, wannan yana arewacin Najeriya ne, wannan kuma tana kudancin Najeriya. DJ AB dai an san shi Bahaushe ne, musulmi ne kuma dan arewa ne. Ta kuma Tiwa Savage ba musulma ba ce, ke Kiristan ce, sannan kuma can yamma maso kudancin Najeriya ne. A bangaren waka na farko kowa ya shahara a yankin da yake samu, musamman arewacin Najeriya yanzu matasa ba waka da suka fi sauraro sama da wakar DJ AB. In dai a Hausa raps ne, ba wai a wakan nanaye ba. Ita kuma Tiwa Savage sun shahara, sunanta ya je ko'ina da ko'ina, ita ma an santa kamar da aka san DJ AB. To amma abin sauraro a nan shine tsakanin DJ AB da Tiwa Savage waye ne fi iya waka. Muna so mai sauraro ku tantance mana tsakanin Tiwa Savage da DJ AB waye ne fi wani iya waka. Domin kasancewa da jin daɗin shirye-shiryenmu ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa.